Ya amarya, ya amarya, amarya. Sannan gaishe ki biya ka da gonar kirki. Kullum roƙo na rabu kaliki ya tsare minki amarya. Sirki Allah wani dare yayi rana, kai ne kai wata tasilarka ne akai wata ana. Ni da iro ƙona a kullum ka aska tunani ina yau zan yi baiti ne gunka da uwar ya'ya Haruna. Amarya baiti tsira aminci ihun manzo, ƙasa da sahabansa adin naka sun yi mai ƙwazo. Har ma'ada tabi'u na masu biyar manzo. Rabbi ka sa ulama har ma da ni da Khadija a ta amarya. Ya Rabbi na yi roƙo, zanyo baiti gona ta mikan halayya. Khadija gwanar kunya na san ki bakin ajayayya. Ko da hako ina a baitin ki ni dai izan tafiya, domin na gane halin ki bai sauyi kuma baki ƙarya. Khadija wace ƙarya. Ribar mai postin ai mai comment ai mai la'aki, shi kuma mai gona a baya sake da bacin ta aki. Ribar soyayya a manufa a kai ga zuwa da aki. Ni da ina ba'ore komai waya sa'uwa ta a juya baya. Khadija amarya gode Allah haka ne ka bani abar su'una. Khadija mai da'a ce zan kira ki dare ra'ana. Bana da haufi ili idan kin zamo ji igwar ina. Khadija ta kyakkyawa Allah ya yi miki albarka amarya. Dan Allah ya Khadija. Sannan gaishe ki biya ka da gonar kirki. Kullum roƙo na rabu kaliki ya tsare